Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon tamu. Wannan bidiyo tamu ta za ta yi muku bayani ne bisa kan yanda zaka ga wani ko in yana bibiyar Gmail ɗinka. Kamar misali akwai mutane ka san da za su yi amfani da Gmail ɗinka amma ba tare da ka sani ba. Yanzu kenan sai ka biyo mu domin ganin yadda zaka yanzu sai mu shiga Gmail ɗin mu kamar haka. Bayan mun shiga cikin Gmail ɗin mu sai mu jira ya buɗa. To bayan ya buɗa mana fuska kamar haka zaka ga wani hoton tantabara ga can daga sama saboda shine hoton da na dora ma Gmail ɗina. Ga can daga sama sai ka danna fuskan shi. To bayan ka danna fuskan shi sai ka shiga wannan guri ga nan sai ka danna sama. To bayan ka danna yanzu misali sai mu jira ya dan buɗa mana. Sai mu dan hakuri ya kusa zai buɗa insha Allah. Yawa to bayan ya bayyana ma da wannan fuska sai ka sa hannu misali yanzu misali bari ya yi da research sai muku bayani. Sai ku dan bayan ya yi da kammala sai ka sa hannu haka sai ka juya su guda. Sai ka ƙara juya misali kamar yadda ka yi na ɗazu sai ka sa hannu sai ka juya haka. Sai ka ƙara juya su guda. To gashi nan da aka rubuta security daga sama kamar haka to nan ne inda ake so ka zo sai ka ja sama. Yanzu idan ka ja sama misali kamar haka. To yanzu je ka sama da yanzu zura ka nan. To bayan ka zo ka sama to ka gani ainihin wannan wayar da kake gani ga ta nan wadda aka rubuta Itel S15 gashi nan. To wannan wayar ita ce wayar tawa wadda nake amfani da ita bisa kan wannan Gmail ɗin misali. To yanzu ka gani yanzu ga waya ta nan kuma ga Gmail ɗin ga ƙasar da nake nan duka komai da komai ya bayyana mu a wannan gurin. Yanzu idan wani da ya a ce misali yanzu alal misali ya ce wani yanzu yana amfani da Gmail ɗina to ta yana za a gane yanda zan gane mutum ya yi amfani da Gmail ɗina. Yanzu kamar yadda ka gani daidai bisa kan wannan wayar tawa daidai bisa kan ta wannan gurin a nan ne za ka taɓa. Bayan ka taɓa ne su zai kai ka cikin yadda zaka wannan misali yanzu bari taɓa muku. To yanzu bayan na taɓa su kenan to yanzu ka gani ya kawo ka cikin wannan huska. A wannan huskar da ya bayyana maka a wannan gurin to idan mutum wani yana amfani da Gmail ɗinka wannan iya amfani da Gmail ɗinka to wayar shi za ta bayyanar maka a wannan gurin kamar yadda wannan wayar ta bayyana ana. Shi ma daga ƙasan wannan wayar za ka ga wayar shi ta bayyana maka a wannan gurin. Zai ta kawo maka markaɗin kalar wayar da take amfani da Gmail ɗinka kuma zai ta kawo maka wayar da take amfani da Gmail ɗin a wani guri take. In a Najeriya take za ta gaya maka, in a Niger take za ta gaya maka, in a wace ƙasa take a duniya kawai in dai tana amfani da wannan Gmail ɗin naka insha Allah to kawai za ta kawo maka ƙasar da yake. Kai kuma sai ka cire shi kuma sai ka canza ma Gmail ɗinka passport don saboda kar ya sake shiga ko kuma ya sake bibiyar Gmail ɗinka hal ya shiga cikin Gmail ɗinka insha Allah. Sai ku biyo mu cikin wannan bidiyon tamu insha Allah zan mu koya muku yanzu yanda zaka canza ma Gmail ɗinka passport in Allah yarda. Mun gode da kula da kowa kada ka mance da danna mana subscribe kana ka danna yi mana like. Sai ka share wannan bidiyo domin 'yan uwa su rinka su amfana.